To idan an kawo waya ko da batir yana full, T528 in aka kawo ta aka kunna ta, batir yana full amma sai ta dinga nuno ja, tana nuno low batir. Abinda za ka yi shine za ka samu dalma ta nan wajen R20. Ku lura da kyau, nan wajen R20 za ku kula sosai. Nan kun ga dalma ne aka sa aka hada da nan akwai wani dan buli da za ka dan goge shi da reza. Nan inda nake tabawa nan shine R20, wannan IC din shine R20. Abinda za ka yi shine za ka dan goge dan bulin, za ka sa mai dalma da R20 din ya haɗe. Insha Allahu idan kai hakan, wannan low batir da wayan take nunawa za ta bari. T528 kenan wannan wayan. Wannan shine abinda za ku yi na magance wannan issue din idan wayan tana kawo low ko da batir yana da caji. Na gode, kada ku manta ku yi follow, ku yi liking, ku yi sharing na wannan video domin saura su gani su amfana.